na baku labarin wani bawan Allah ya dauko mata ce da yaya nai an ka tare su an ka ji su fito sun ka fito wadannan fa yace wannan mata ta ce wadannan yaya na ne wannan babban yace shine babban dana sai an kace to ke an kace ma uwar to ke zamu zaki zamu baki zabi biyu ki zabi wanda kike so wannan ba fira bace reality da ya faru zamu baki zabi biyu ko dai mu gundula hannuwa biyu na mijinki mu tsare hannuwan laifin me yayi laifin me yayi ba ku nika tambaya ba tunun ku nika tambaya laifin me yayi da za a gundule mai hannuwa kada shugaban kasa me a uhannin zabin da an kai ba tunun ku me a uhannin zabin ka ina chief of army staff me a uhannin zaman ka chief of army staff ina hafsa hafsoshin Najeriya kada aikin me an kace ta zaba ita matan nan ko dai a gundule ma mijinta hannuwa biyu a sare hannuwan biyu gaba ɗaya a gundule su ko kuma shi wannan din nace ya kwana da ita danta ya kwana da ita kuma gaban mijinta gaban sauran ɗaya zai kwana da ita ta fashe da kuka an ce ba maganar kuka bane dole ki dauki guda dole ki dauki guda haka ta zabi danta ya kwana da ita kuma abin da ya faru kenan danta ya kwana da ita gaban mijin gaban sauran ɗaya danta na cikin ta ya kwana da ita kuma bai san an ka sake su ba an ka gargada su shi yasa na ganin lahin mutane eh yanzu tunda ayi musu wannan wulakanci bai kamata a sake su ba kuma an ka gargada su an ka tayar su daji sai da an ka yi sai shi kuma aka kuɗi sannan an ka sako su to yanzu an sako su ita uwar ba ta iya kallon dandan bai iya kallon uwar don haka dole ɗan ya bar gidan to yanzu mai uhani da'ar da sun kai dai iska aka wa da'a dai iska mashayi dan banza ƴaƴan banza haihuwar banza